kyau da yawa ne ka kasa magana? I love you too. Zato ba tsammani barcin ki kamar cikin barci. Ni da ke ba zancen so sharadin ki bai kau ba. Ba zan yadda ya kubuce min ba. Amma Hajiya ba za ki la'akari da cewar ke matar manya ce ba. Na zaɓe ki, zan iya rabuwa da komai amma ba zan iya rabuwa da ke ba. Ka mun alƙawari. Dattija kamar ni? Ya ka ga ɗakin ya maka. Yayi sosai ma. Hajiya Shafa, ƙanina ne fa. Ai duk na ce na dai zan ɗaga makanin ki kafa ko? Wai idan har ka san zuwa shimfiɗa na zai zama jidali a gurinka, akan me za ka aure ni? Jikina ne ɗan yawe kuma zuciyata. Ga magani a kusa da kai Alhaji. Ka rasu. Ba shi da niyyar cutar da ke. Sai na wulakanta shi kamar yadda. Turaren da kike sakawa kaɗai ko gawa ne ta ji ƙanshinsa sai ta motsa. Anya ko kana so na har yanzu Jabi? Ko so ke in tsage kirji na fito miki da zuciyata ki mata kallon kurilla. So tare da rai yake mutu. Idan har da numfashi a kirjin masoyi ba zai taɓa manta masoyiyarsa. Ashe an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. Komai daɗewar dutse a ruwa ba zai koma kifi ba. Oh my God! Yanayin halittarta Hajira mai tarin sha'awa. Ta shawa kanta alwashin nemo abokin burmunta cikin gayu ta kowane hali. Kina nufin kwana zan? A kusa da masoyiyar ka mako. Ina son ka. Gaskiya ba zan iya ba. Kawai bukata ta nake so ka biya min. Subhanallahi, kar ki faɗa haka. Kin san ina son ki. Ya kamata ki gane cewa rayuwa ba komai bane kake nema ka samu. Haba baby dan Allah to ki tsaya mu fita tare mana. Waye bebin taka? Kai unguli ne da kan zabo, mace da kayan maza. Yanayi shirin kamfanin A&Y Kanemi Film Productions Company Limited. Yanayi Gazar ta kin fure na rike. Kin fi shi can ganayya. Ni kai kaɗai da kewa shan mata. Kai haƙuri da ni ka ji sa. Cibiyar ajali ta can so ne. Ya mama yanda gagawa. Yayi mini barin makauniya. Yanayi Maga wannan. So ke ki kashe min aure? Shekara 30 ina gidan mijina a zaune, amma kike nema ki fitar da ni yanzu? Ko ɗaya ban zo da wannan manufar ba. Ba ke ba mu. Yanayi Kina kokwale mana ido. Kalle da kyau. hasbiya kashe da idanu ko an ci gari da yaƙi ashe tilas a kyale kabari. Ga shafa'atu nan tafe bisa kan mai tsautsayi. Ina fa da daraja. Gora mai lungu-lungu. Toilet ɗina ya fi gidan nan na. Ba a gane Da har zan alƙiblar. zo ku dinga nema ku ci Kan mun ta farga lissafi ya rikice mata. amma ban taɓa soyayya ba sai akan ka. Zan miki mugun duka in balla ki kuma in jefar da ki a kofar gidan nan. Yanayi To a ina ake haka? Ariya kake. Ba ni da ikon motsawa. labari Sanusi Oscar Fofot tsarin labarai Jibril MD shiryawa Naziru Dan Hadiya daukar nau Adamsu Matali. Yanayi ba da umarni Sanusi Oscar Fofotu. Allah ya sa baki bace mahaifiyata. Dan da ni na haife ki. Yau da na miki baki irin bakin da zaki lalace ki bi duniya har abada. Yanayi ku tare mu a kasuwa.